kaga yanzu an ce kallon huskan mahaifanka kawai tana da lada goma to wa zai kwana ɗaya biyu uku ko sati bai je gaba ban shi ko inda shi ba ai sai jahili eh sai jahili sai kuma ba ka gari kana nesa wani aiki kai ka to ko kana nesa kana na gari ai akwai waya ko sai ka bugo in ka bugo gaisa kullum ka bugo gaisa za a baka lada kallon ka bugo da sai ka bugo da yamma ai mai biya za ka kullum bugo ma wani sheke dai ne yake amma wani yana nesa ma duk da wayewa duk da waye sai sati bai kira inda shi ba ko baban shi duk da wannan waye amma ga ka sha mamaki kullum sai kira abokin shi ko kuma kila ko tariya da yake so sai kullum sai kira ta ai ka san mutum na neman yare ai haukaciya tana wani gari kila ina neman ta tana wani gari kila rana ɗaya na aikin ta so biya fa baccin ɗayan wancan abin da kuke ce tacin kuke ce ko ne tacin kuke ce ko baccin shi da za a yi ta yi to ai ba wanda ya cancanta ka kira da yawa kana wani gari irin babanka da yannanka kawai ladar da ke ciki kallon su lada hira da su lada biyayya gare su lada kyautata musu lada faranta musu rai lada to kaga na za ka je ka samu aljanna da sauƙin ba nan ba eh shi ya sa annabi ce aljanna mu tana ƙarƙashin dogaragan wayemu in muna so mu je tana nan ba sai mun je ko'ina ba to biyayya ga uwaye jihadi ne babba kamar yadda annabi ya faɗa da haka sai mu yi ƙoƙari mu ci gaba da jihadi abu na uku an ambaci wahalar da rai zai